Assalamu alaikum wa rahmatullah, barka da shigowa tashar hannu ɗaya baya ɗaukar jinka. Akwai haɗari kan masu yawan yaɗa cewa an faɗi kaza akan shugaban halitta. Babu shakka mafi yawansu na aikata haka ne saboda tsananin kishi da soyayya. Amma cikin yada hakan akwai haɗari da zai iya faruwa cikin imaninsu da imanin wanda ake watsa ma, da kuma biya ma 'yan duniya bukatunsu a cikin rashin sani. Duk abin da ke faruwa yana da kyau mutane su rika sanin dalilinsa da kuma manufar da ake buƙatar isarwa cikinsa. Abin nufi shine tun lokacin da masana filosofa na ƙasashen yamma suka fahimci dabarar yadda ake rage ganin darajar wani mutum da ke da girma da daraja a wurin Allah da mutane, sai aka ƙirƙiro irin wannan abin da ake ta yaɗawa cikin jama'a da wannan manufa mai zurfi. Abin nufi bayan karkatar masana filosofa na ƙasashen yamma zuwa ga ilimin filosofar da ba ruwansa da addini mai tsanani a tsakanin Protestantism da Catholic Church a cikin 15. Wannan sai ya sanya wannan mutanen da babu ruwansu da addini wurin aikata duk abin da zai haifar da shakku da rage ganin darajar Annabi Isa a idon ƙasashen yamma a wannan lokacin, wanda muke ganin irinsa a yau a cikinmu. Babban abin da aka yi shine ai ta yada cewa an yi magana mara kyau kan Annabi Isa. Yawan faɗin haka zai sa mutane su saba da jin haka har daga ƙarshe su ji kamar ba komi ba. Misali, a Najeriya kafin siyasa idan aka yi kisa a wani wuri zaka samu ana tsananin mamaki da tsoro. To amma da kisan yayi yawa har zukata suka fara bushewa akan wannan zalunci da rashin gaskiya. Wato wata dabara ce ta cire ma mutane ganin girman abin da suke girmamawa da kuma cire tsoron cewa ko da sun yi babu wata azabar da za ta sauka. Ana ta yin zane na Annabi Isa a wancan lokaci sai ai ta jefa shi wuri mara tsarki inda kowa zai gani. Abin nufi shine ai ta watsa hakan har labari ya watsu. Wannan abu ya yi matukar tasiri wurin jefar da addini ga mutanen yamma, aka samu mulhidai masu yawa. Bayan yada kalaman shirme da zane sun fara zama tantire, to sai marubuta suka fara rubutu kan sukar duk malaman addinin su da annabawa. Daga ƙarshe ƙasashen turai suka aje addini gefe guda sai ya zama suna kawai. To wannan abun da ke faruwa a yau shine ake shirya shi a ƙasar mu. Mai kishi bai fahimci manufar haka ba sai ƙara yaɗawa yake, shi kuma mai shiryawa yana jin daɗin watsuwar haka da ƙara ruruta wutar fitina. Zamanin ma'aiki akwai wanda suka yi waƙe da magana mara kyau, to amma saboda haɗarin haka da kuma sanin girman shugaba da gaske, babu wani sahabi da zai yarda a karɓo wannan magana daga bakinsa ballantana a rubuta. Duk sonka da kishinka ko ƙurarsu baka taka ba, to mi koyi da su ta wannan ɓangare. Sai malamanmu na kirki musamman a cikin kowane gari na wannan ƙasa, idan hakan ta faru za mu ji suna cewa idan kunnenka ya faɗa a haɗarin taɓa shugaba, to kai ta karanta wannan surori tare da sanin ma'anarsu ta kusa da nisa. Wadduha, alam nashara, ina haɗina kalkautar da kuma suratul imran. Da su alburda, ishiriniya, daibatul gara, diwani da yawan salati. Idan kuma kunnenka ya taɓa jin haɗarin taɓa sahabbai, kai ta karanta inna fatahna laka fatahal mubin. Da misalin irin wannan hali na sahabbai da malamai na gaske suka rinjayi shaidanun mutane, ba da yaɗawa da yayata wannan haɗari ba. Akwai kishin rashin sani da ke taimakon masu shirya sharri. Akwai kishin da zai sa ka taimaka wurin yaɗa sanadin rashin imani. Ba komi ake magana kan shi ba, kuma ba kowa ya dace maganar ba. Ko da duniya za ta taru, ba za ta taɓa iya sukar ƙurar takalmin wanda Allah ya ce masa azumi. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Kar ku manta ku danna subscribe, ku yi like, share kuma danna ƙararrawa. Sannan kar ku manta ku aje comment kan ra'ayoyi, tambayoyi da kuma shawarar ku. Haɗin kai domin cimma kyakkyawar manufa wajibi ne. Hannu ɗaya baya ɗaukar jinka.
مرحبا برسول الله في مدينة المنورة. مرحبا